To shugaba, Ya ne shi bayan. tambaya ne ta kawo. Ok, ina jin ka zo gurin ansa. Na ce, ita taliya kam, Taliya. menene taliyan ta? All right, bari in gaya maka a kasar Italiya aka fara yin taliya. Lokacin in the year 1777 ina da shekara 55 a duniya aka kirkiri taliya a kasar Italiya. Da aka kirkire ta bari in gaya maka wani abun da baka sani ba da ya kamata ka bani jinjina a kai. Ni da kake gani na anan ni ne na fara cin taliya a duniya. Kai, Farfesun kaza aka yi kaji sanda aka yanka su guda 5. Aka haɗa mun da taliya guda ɗaya da kasa. Allah sai. Ainihin sinke ɗaya ba wai fakiti ɗaya ba. Aka mun da na ci. Ni ne ma na ba da sunan na ce tun da wannan abun lokacin ina Italiya aka yi ta sai na ba ta suna taliya. Ma'ana taliya daga kasar Italiya. We are not informed too, eh? Ka tafa mu shugaba. Kai shugaba. Tafin 'yan makaranta za mu yi. Oke. Ai ka cancanci wanda ya fi wannan. Yawwa, godiya nake.